ne yau 24 ga watan biyu shekara 2024 kungiyar tarayyar ecowas wadda ta kakaba wa jamhuriyar niger da mali da burkina faso takunkumi a yanzu ta ce za ta ɗage wannan takunkumi. Hakan ya biyo bayan waɗansu abubuwa da suka faru kamar kalaman da hafsan sojojin najeriya christopher musa ya yi magana a kan tsaro dole sai ka haɗa ƙarfi da ƙarfe da maƙotanka wajen samun nasara. A kwanakin baya an yi zafafan kalamai tsakanin waɗansu manyan shugabannin gwamnatin najeriya da kuma shugabannin mulkin soja na jamhuriyar niger. Ƙungiyar ecowas a baya ta yi ta barazanar ɗaukan matakin soja a kan jamhuriyar niger. A ɓangaren shugabannin mulkin soja na wannan ƙasashe a yanzu tafiyar ta yi nisa. Ƙungiyar ecowas ko ta gane kurakuranta, su kuma sojoji ko sun ba da kai bori zai hau, Allahu a'lamu. Don haka me ra'ayinku? Ni dai nawa ra'ayin shine Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. Salamu alaikum.